Albishirun kuma abota kafar sada zumunta na YouTube da kuma sauran kafafen sada zumunta na yanar gizo. Mun buɗe sabon tashanmu mai suna Waiwaye Media. Wannan tasha zai rika kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa domin nishaɗinku, kama daga tarihi da al'adunmu da kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da wasannin kwaikwayo da dai sauransu. Nan gaba kuma tashar zai rinka amsa gayyatar masu bukata a yi hira da su da tallata hajojinku da kuma kawo muku bukukuwa da tarurruka kai tsaye. A yanzu wannan tasha zai rika gabatar da shirye-shiryensa cikin harshen Hausa da wasu harsuna na gida Najeriya da kuma kasashen waje. Za mu rika kawo muku shirye-shiryenmu duk ranar Litini da karfe 8 na yamma da kuma ranar Juma'a da karfe 9 na dare. Kasance tare da tashar Waiwaye Media a koda yaushe. Danna mana subscribe da kuma ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.